an faruwa ne, kowa ya san cewa wanda ba su ji wannan sakon da Dr. Nasir Sabe ya yi ba, akwai wani audio da Nasir Sabe yana yawo, yana da matuƙar muhimmanci ‘yan uwa su ɗauka su ji, za su ji halin da lafiyarsu ma da take ciki. An ce akwai wata guba, wani sinadari na guba da ake ce mishi lead poison a cikin jinin ɗan adam ake ganin shi, ko bai kamata ko da ɗigo ɗaya samu a cikin ɗan adam ba. Masana suka ce idan ya wuce goma 10 mg per deciliter, in ya wuce goma to rayuwar duk wanda aka sami wannan abin ya kai haka ya tana cikin hatsari. ‘Yan uwa, a jikin jinin malam zazzaki a bisa wuta, wanda ya koya mana sallah, ya koya mana son manzon Allah, ya koya mana sanin Allah, ya koya mana son imamu Hussein, ya koya mana ba da rai in an taba manzon Allah, shi ne yanzu an samu 200.48 a cikin jinin malam zazzaki a bisa wuta. An ce duk wani ɗan adam wanda aka samu goma a jiki to rayuwar tana cikin hatsari, to na malam zazzaki da aka gani 201.48 201.48 mg per deciliter of lead poison content in the blood of Sheikh Ibrahim Zungu. Anybody whose lead poison went beyond 10 mg per deciliter, such a person like this is in a critical danger. But that of our leader, Sheikh Zazzaki, is 201.48 mg per deciliter, the content of lead poison in his blood. Where are we at? And when you make this card, you name me a man, I'm telling you. That's what.